in ban da an raina min wayo da ba zan zaurawa suna da sauki ba me zai sa ma a wara bazawara da an aura min ke a naira 25,000 a hakan ma taimaka miki aka yi wai amma a ce ki bani abinci wai sai na siyo miki a baya a Intisar Aliyu Collection saboda kin ji kayansu suna da ara to wallahi ba zan siyo ba yadda ake yanayin nan ke cika 5,000 10,000 ma ka je ka sayan mama wai a baya nan siyan miki ba mu samu mun ci mun koshi ba kice a baya ko da yake a bayan nasu ma na ji kaman bai da tsada to ya zan dama ina so in zan kwanta in lulluɓa ai dama dole ke za ki ban bargo hakan nan zan je in siyo miki yawa ina mata kalamai yawa muna muku tallar Intisar Aliyu Collection wato Intisar Aliyu Collection gamawa ne nan in ke ba zawara ce da kika fara sa kayan Intisar Aliyu Collection faka za ki zama budurwa in ba ta tara samari a kofan gidanku to insha Allah an dinga gosulo kenan kin dinga raba wa maza hankali kenan in dai akan kayan Intisar Aliyu Collection ne nan sai ba address kamar haka ko kuma number waya kamar haka gamawa ne Intisar Aliyu Collection nan kadai zana je in sai kaya